Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin wannan darasin namu. A darasin da ya gabata mun yi magana a kan wannan free element, yanda za ka rubuta free element da kuma yanda yake ba mu sakamako a nan. Yanzu za mu yi magana a kan list, element na list. Kamar yadda muka sani cewa jerin idan muna so mu rubuta abubuwa a jere muna rubuta su ne in number. Misali wannan nan jerin sunaye ne ga shi Muhammad na farko, Aminu, Faruk, Mansur, nan kuma me jerin garuruwa ne. To kamar yadda muka sani HTML shi ma yana da list, akwai tag na list nashi. Tag na list nashi na farko akwai order list tag, na biyu akwai unordered list, na uku yana da definition list. Waɗannan list ɗin guda uku su ne list ɗin da HTML yake amfani da su. Amma list na HTML ya bambanta da wannan. Idan muka ce jerin sunaye ko kuma jerin abubuwa a HTML ba yana nufin wanda zai zo mana ɗaya, biyu, ukun nan ba ne, a'a akwai abubuwa da yawa da za ka shiga website za ka kalle su suma da list aka yi amfani. Misali bari mu ba mu misali da wannan website namu da muka yi design ɗin shi. Yanzu misali wannan list ne, wannan an yi amfani da list ne wajen yin su. Yanzu misali wannan, nan an yi amfani da list ne wajen yin su. So list ta ko'ina zai iya zuwa, nan ma list ne aka yi amfani da shi aka yi waɗannan. To kamar nan kun gani list ne aka yi amfani da shi aka yi da su. To list na HTML ya sha bamban da list da muke amfani da su na yau da kullum. To da farko ma ya ake rubuta list ɗin a HTML? To tag na list a HTML kamar yadda muka faɗa muna da order list da kuma definition list. Bari mu fara da order list. Order list yanda ake rubuta tag nashi shi ne OL. Open tag nashi, closing tag nashi yanda muke rufe kowane tag shi ma za mu rufe shi. A tsakiyan shi, a nan tsakiyan nashi a nan list namu za su zo. Sai list namu na farko da muka sa a can shi ne li, ma'ana list, wannan list item ɗin ne, jerin abubuwan da za mu sa. Na farko mun ce muna da Muhammad, na biyu muka ce muna da Aminu, na uku muka ce muna da Faruk, sai mu rufe list ɗin, sai mu sa closing tag. Na huɗu muka ce muna da Mansur. Yanzu bari mu yi saving nashi sai mu duba mu gani. Za mu zo file za mu danna save sai mu zo mu yi reload na browser ɗin. Kun ga ya fito mana? Amma a wajen rubuta shi nan in kuka kula ba mu sa nambobi ba, amma a nan ya nuna mana me ya fito da nambobin. To haka wannan order list kenan, wannan shi ne order list. Open tag nashi da closing tag nashi shi ne me OL, sai ka buɗe tag kuma kai closing da me da OL. Wannan shi ne order list. Muna da kuma wani tag wanda muke ce masa horizontal line, wato tag ɗin da zai rubuto mana layi. Misali a nan in ka kula a nan, a misali a nan za ku kalli layi yana kawowa yana ɗaukewa. To idan muna so mu rubuta irin wannan layin to wani tag za mu yi amfani? Wato ina so mu yi irin wannan layin, za ku ga wannan akwai border, to amma akwai horizontal line da zai bamu irin wannan daga nan zuwa nan. Kamar misali za ku kalli layi a nan,
muna son irin layin nan ya fito domin mu raba order list da unorder list ya mana sauƙin ganewa. To wancan tag ɗin kamar yadda na faɗa muku akwai tag da yake da bai da closing tag, mun yi bayani akwai BR akwai kuma HR. HR wannan shi ne horizontal line, idan muka zo muka yi saving nashi aka wannan nashi kun gani layi ya fito mana a ƙasa. To a ƙasan wannan layin ba za mu rubuta unorder list namu domin shi ma mu kalla ya yake kuma ya bambancin su yake. To unorder list ta yanda ake rubuta shi maimakon wannan OL ɗin shi za mu saka UL ne hakan nan, open nashi, closing nashi ma kuma UL ɗin ne kamar yadda muka gani. To yanzu list namu jerin abubuwan namu za su zo a tsakiyan shi, a tsakiyan ɗin open ɗin nan da closing ɗin nan a nan tsakiya zai zo. To yanzu misali idan muka zo wannan mu ce za mu ɗauke shi mu yi copy nashi hakan nan, sai mu zo nan sai mu yi pasting nashi saboda duka abin da yake tsakiyan su duka ɗaya ne, bambancin su kawai wannan OL ne wannan kuma UL. Yanzu idan muka zo file nan sai mu yi save mu yi reload, kun ga bambancin nasu, shi wannan ya zo da mene ne da ɗige-ɗige shi kuma wannan ya zo da lambobi a jikinsa. To wannan shi ne bambanci na order list da kuma unorder list. A bidiyo na gaba za mu yi bayani akan definition list. Definition list ana amfani da shi ne misali kana da sunan littafi da ɗan sauran bayanai a ƙasan littafin ko kuma suna da bayanin mai sunan da yake ƙasa shi ne ake amfani da definition list. Waɗannan list ɗin a cikin website idan kuka kalla waɗannan abubuwan nan na menu hakan nan za ku kalle su, to da su ake amfani domin ƙirƙiran waɗannan. Su ne waɗannan list ɗin dai da su ne dai ake amfani. Wannan shi ne bayani akan list na HTML. Mun gode.